Hi everyone, barkanmu da warhaka. Welcome to my backyard brain journey day 2. So yau ma na tashi da asusuba na kunna musu wuta saboda garin da sanyi sosai. Kamar yadda mai waka yake cewa sana'a tana hana baccin rana, to wannan har na safen ma har na daren, in fact ma wani lokaci zaka rasa. Has jiya na kusa kaiwa 1 AM ina zuwa in kara musu wuta saboda jiya an kusa kwana ana ruwa, sannan kuma ruwa ya jike su, sanyi ya kama su sosai. Bayan na tashi kuma da safe sai na dan gyaggyara musu wuri, sannan kuma na kara musu abinci. Broiler na su kuma suna kasa, su ma sun dan girma sosai. Can zuwa da la'asar kuma sai na zo na zuba musu wannan T-viral din, yana maganin coccidiosis da su kumburo disease da kuma su salmonella da sauransu. Ban canja musu ruwa da wuri ba, sanda na bari yayi 24 hours saboda ruwan bai kare ba, shine na sa musu wannan T-viral din. Kuma dama shi din ma antibiotics ne. Kamar ranar da aka fara kawo su ina fara ba su multivitamin, sannan kuma day 2 sai in ba su antibiotics. Can zuwa magariba na ga sun haɗe jikinsu, alaman suna jin sanyi, sai na je na ɗauko cool na kunna musu wuta, gashi na har sun bubbaje sun ji ɗumi. Sannan na zo na ci gaba da duba su at interval, sannan nake ta ƙara musu cool throughout the night. Thanks for watching, bye.